mu ne guda tamakar dubu mu mun zama to kainuwa a idan makiya. Yau na zo da tsokaci gami da kira ga waɗanda ke mu mahasada. Ku ƙara ku yo daɗe mu rike rabe wanda muke masu shada. Hakar mu ta kai garuwa kowa ya fito na daji har da na gida. Kana gani kai mai baƙin cikin abin da rabi ya yi niyyar yayi ba za ka hana shi ba. Ina kiran yan uwa mu yi hatara da maki ko yaya yake. Sai dai gane shi kwai wuya amma zan kalla koke tamkar fara take. Yadda labarin zuciya fuska ce ake dubi a ga yaya yake. Tasa ta nuna mummaki kowane lokaci su ba sa so su gane mu muna ci gaba. Tsanani karshe na yana zuwa ko ba magani. To ya kai mai bakin cikin ci gaban gidan buba kana da gani. Hasadar da kuke yi mumu da kyashin kusu ne suka zama tsani. Gashi har mun kai kololuwa makurar kai hula ala sana gane gani ba ƙarya na yi ba. Gidan gobe kainuwa da shan Allah ce magautan suna gani zamai masu zarce da ikon zirshi laliba a yi mai kwace su ta yi sai dana saninsa aiki ya ce dana saninsa aiki ya ce. Gidan gobe gidan gobe gidan gobe garinmu ne guda tamkar dubu mu mun zama kainuwa a idan makiya.